saurara kai ma zaka iya fadawa a cikin tarkun shedan kamar yadda wannan salihin mutum ya fada a cikin tarkun shedan ku biyo ni ku sha kallo a cikin wannan bidiyon shedan yakan yi kokari ya fito ma ta inda kafi kwarewa ko kuma ta inda kake jin cewa ka fada a cikin ibada ko wasu abubuwa makamantan haka idan ya kasance kai ma aikacin gwamnati ne ko kai dan siyasa ne ko kai malamin addini ne ko kai kowanne iri ne kai shedan yakan fito ma ta inda kafi kwarewa domin ya ga cewa ya galaba akan ka ya kai ka inda yake son ya kai kowa wato a cikin wuta ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin zan baku wani kyakkyawan misali na wani salihin mutum wanda ya kasance da sunan ibada shi dan yau da rishi ya tashi halakar da shi ya tashi jefa shi a cikin wuta wanda take madawwamiya a wani gari ko kuma muce a wata ƙasa an yi wani salihin mutum wanda ya kasance yana ta rayuwa a cikin wasu mutane waɗanda suke waɗannan mutanen sun kasance cikin sabon Allah a dare da rana sun kasance suna sabo babu dare babu rana wannan salihin mutum ya kasance a cikin wannan ƙauye ne saboda bayan da zai bayan da iya daga nan sai wannan salihin mutum yanke shawara cewa ya kamata a ce ya nemi wani wuri wanda zai kasance ya kebe shi ne domin kawai a can ya riƙa gudanar da ibadarsa babu dare babu rana wannan salihin malamin ya kasance yana cikin wannan tunani ne kawai sai shedan ya suranta masa cewa ya kasance a cikin wannan tunanin ne sai shedan ya suranta masa cewa ga wani kungurumin jeji can ma'ana cikin dokar daji ya je a can ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa ya ci gaba da gudanar da ibadodinsa da sauran al'amuransa na rayuwa sai wannan salihin mutumin ya yanke shawarar yin wannan ya kwashe duk wani abu da ya tanada sai ya koma cikin wannan kungurumin daji da abincinsa da ruwan shansa da kuma ya kasance can ne yake gudanar da ibadarsa ya koma a can cikin wannan kungurumin daji a can ne ya gindaya iyaka yake gudanar da abubuwan su da suka shafi ibada da sauran al'amuransa na rayuwa ya dau tsawon lokaci yana wannan kwatsam sai wani lokaci yana cikin gudanar da ibadarsa sai ya ga wani mutum ya wuce da tsawo a riƙe da hannunsa ma'ana kun san tsawo wani abu ne wanda ake yin danga da shi ko kuma ake yin gado da makamantansu wani abu ne da ya haka kamar ya giya yake ya kasance yana yawo da wannan tsawon kullum sai wannan salihin mutum ya ga wannan mutum ya wuce da wannan tsawo da riƙe da hannunsa kuma sun kasance waɗannan tsawo din suna da masu tarin yawa ne a riƙe da hannun wannan mutumin sai wannan salihin mutum wani lokaci ya ga kullum sai wannan mutum ya wuce sai yanke shawarar cewa wata rana zai tare shi ya tambaye shi me yake yi da wannan tsawo kuma a ina yake zuwa da su ya ga kullum zai dawo da su yayin da ya wuce da su zai wuce da su lafiya ƙalau amma yayin da ya dawo da su zai ga wasu tsawo sun katse wasu kuma sun mimmirɗe suna ƙoƙarin katsewa amma dai ba su katse ba wasu kuma zai dawo da su lafiya lau wannan salihin mutum sai ya yanke shawarar tambayar wannan mutum yaya ake yi na ga kana dawowa da su yayin da kuma ka tafi da su ba tare da ka sayar da su ba kuma ka dawo da su wasu sun katse wasu sun mimmirɗe wasu kuma lafiya lau idan dai kai dan kasuwa ne ya kamata a ce wani lokaci ka sayar da su ya kamata kuma a ce wani lokaci ka dawo da su lafiya ƙalau amma kullum haka nake ganin kana dawowa da su wannan salihin mutum bai sani ba a ce wannan mutumin ba mutum bane shaidani ne nan take sai shaidanin yake da cewa da shi ai wannan tsawon da kaga ina wucewa da su ko da yaushe wato tun da safe idan kaga na fita ina tafiya ne domin neman mutanen da nace na yawa Allah alƙawari cewa sai na halakar da su wannan tsawo da kaga ina wucewa da shi zaka ga na kwashi tsawo na wuce da su lafiya ƙalau to daga cikin tsawon da kaga na dawo da shi lafiya ƙalau shine tsawon da na yi amfani da shi wajen jawo mutum domin ya tafi zuwa ga halaka domin ya tafi zuwa ga saba ma Allah sai ya bi ni kai tsaye ba tare da na sha wata wahala ba yayin da na jawo shi kai tsaye sai ya bi ni wanda kuma kaga cewa ya kakkatse ya mimmirɗe amma bai katse ba amma dai ya mimmirɗe sosai shine wanda na yi amfani da shi wajen jawo mutum domin ya fada cikin halaka domin ya fada cikin sabon Allah amma na yi iya ƙoƙari na wurin in jawo shi in jayaja shine sai ka ga wannan abin ya mimmirɗe na dai samu sa'a na jawo shi duk da haka ya saba ma Ubangiji shine zaka ga wannan tsawon ya mimmirɗe duk da haka ya mimmirɗe shi bai samu sa'a ya katse ba kuma daga ƙarshe na samu sa'ar shi na jawo shi zuwa ga yin aikata wannan sabon da ya aikata wanda kuma kaga ina dawar shi sun kakkatse shine tsawon da na yi amfani da shi wajen jawo mutum domin ya saba ma Allah amma sai ya ja na ja har ta kai ga wannan tsawon ya tsinke ba tare da na samu sa'a
na jawo shi ya saba mu Allah ba shine ka gani ina dawowa da su kusan kala uku kenan waɗanda na samu nasara akan su da kuma waɗanda na sha wahala kafin in samu nasara akan su da kuma waɗanda ban samu nasara akan su ba wannan tsawon ya katse hatta kai kanka yanzu da kake ganin cewa kamar kai wani salihin mutum ne ka samu wani daji ka komo nan kana bauta kana ibada kana wasu abubuwa da suka shafi dukkan rayuwarka a cikin wannan jeji ni ne nayi kokari na jawo ka cikin salon alun cikin hankali na raba ka da al'umma na jawo ka a cikin gari domin ka bar sarar da zumunta ka bar gaisawa da al'umma kana samun lara ka bar sulhun ta mata da miji ka bar zuwa kana daura aure ka bar zuwa kana rada suna ka bar zuwa kana duk wani abu da ya shafi wanda zai kai ka ga samun nasara wanda zai kai ka ga samun rahamar ubangiji na jawo ka na mayar da kai a cikin gari na hatta ma sallar jami'i ba ka yi hatta komai da abin da ya shafi hulɗar mutane ba ka yi to ni ne na jawo ka na kawo ka a cikin wannan jeji kana kallon kanka a matsayin salihin mutum alhali kuma ni ne na jawo ka na kawo ka a cikin wannan jeji da sunan kana yin ibada ne da sunan kana bauta ma Allah ne amma baka sadar da alƙawari baka zuwa wajen neman abin da ka ci halaliyarka baka komai na abin da ya danganci rayuwarka da kuma abin da ya danganci sulhun ta al'umma da kuma abin da ya danganci komai dai da zaka yi da hulɗa da jama'a ka samu lara ka sani cewa ni ina bin wasu hanyoyi ne wanda zan cusa mutum domin ya saba Allah ta a cikin inda ya fi ƙwarewa ta nan ne nake fitowa mutum kun ga kenan ashe ta inda ka fi ƙwarewa ta nan ne shi ɗayan fi fito maka sai annan salihin mutumin ya isti'aza cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim nan take wannan shaitanin ya ɓace daga nan sai wannan salihin mutum dole ya bar wannan jejin ya koma a cikin gari ya ci gaba da jama'a ya ci gaba da mu'amala ta da cikin al'umma ya ci gaba da ibada ta kamar yadda ya saba kun ga ashe shaitan yakan iya fitowa ta hanyar da ka fi ƙwarewa ya amfani da ita domin ya ga cewa ya jefa ka a cikin halaka kamar yadda ya ma Allah alƙawari cewa sai ya halakar daga baki ɗaya annabi Adam Allah ya ce banda waɗanda na tsari kana son ka zama a cikin waɗanda Allah ya ce banda waɗanda na tsari to ka zama mai bin Allah sau da ƙafa ka zama mai bin dokokinsa ka zama mai bin abin da ya ce ka yi ka kuma hannu daga abin da Allah ya hana ka yi domin duk abin da Allah ya umarni da a yi to wannan abu fa wajibi ne duk kuma abin da Allah ya hani da a hannu da shi to wannan abu idan kun duba ta wani bangaren zai kasance haramun ne ka aikata shi saboda haka nake cewa da ku ta inda kuka fi ƙwarewa ta nan shaitan yake fito muku domin ya ga cewa ya galaba akan ku ya samu nasara akan ku kar ku manta ku nuna mu wannan video alamar like assalamu alaikum.